Assalamu alaikum, gashi yau za mu yi haɗa masarar 'yan gayu nan na dafa masara a haka, inda kuke dafa masara normal sai kuma kireman nan ta girki, ga shaka kirem ɗin nan girki, sakamakon shi wanda bai da kuma zai shiga wadda take buƙata. Zan ce muku a ƙasan channel ɗina akwai wani haɗin wannan da na yi makarona bashamel da na yi za ku gan shi, sai kuma nan doritos ɗin ko kuma duk irin cizin da ke da mai yaji haka, sai mozzarella, sai ki kawo wannan kirim ɗin ki zuba ga haka, kuma sai ki yanka masara dama sai already kin dafa ta, sai ki raba ta ko gida biyu ko gida uku, amma dai gida uku ake raba guda ɗaya in babba ce. In kuma ƙarama ce za ki wannan, in kina da tsinken nan wanda ake sawa na 'yan gayu sai ki sa, to ni ba ni da shi yasa ba ban ɗauke, ba matsala sai in ci da hannu bai da matsala ko, tunda dai ci za a yi dai ai ciki za ya ko. To kuna tare da Fatima Muhammad akan YouTube channel ina Fatima Muhammad. Gaskiya 'yan TikTok ina godiya, ina ganin liking ɗinku, comment ɗinku, ina ganin sharing ɗinku, ina ganin follow ina na can, gaskiya ina gode sosai, kuma na YouTube ne muku fatan alkhairi, kuma ku ƙara himma na liking da wannan. To ga mozzarella haka na zuba ta, sai in ɗora akan wuta. Idan wannan in ya haɗu sai ki kawo gishiri haka kaɗan, gishiri kaɗan ba fa da yawa ba, kar ki ce na ce a sa da yawa ki zan kama cokali guda yawwa. To ga shi haka, sai ɗan barkono kaɗan in kina so na kayan ƙanshi, to ba ka kayan ƙanshin ba hali. To ga shi haka na samu cikin wannan da yake suna ko irin wanda ke kike da sai ki nika shi, tattaka shi sosai, ba shi ƙwari in za ki iya da hannu, in kuma da wannan kika iya da abu ki faffasa to shi kenan. Kun ga can haɗin da na yi na sa shi a ɗan kwano haka ya huce kaɗan, sai ki kama masara ko ki kwantar ta ko ki tsayar ta ko ki ɗauke ta ki jefa ta a ciki ki fiddo, duka ci za ki yanda kike so, ko ki yanka ta kai ɗaya ko ki irin nawa na maƙiwyata. Ga shi haka, kun gani yadda yake haɗewa wannan inda ne, kun gani dan ɗora shi kan wuta sai da ya fara haka. Ga shi haka zan jujjuya shi sai in zuba a kai, kuma gishirin ma san ranki ne, in ki sa in kar ki sa, nan ne in kika ce za ki sa na wata cikin haƙori to za ki yi irin nawa zai faɗa ciki, ki fito da shi ki kama ruru kuma. To ga shi haka, cin masarar 'yan gayu, kun ga na sa da tsinke na fito da ita da cokali, to fara ku yi ma da cokalin. In kuma kuna da tsinken da ake sawa na 'yan gayun sai ku sa. Ga shi haka, to kuna tare da Fatima Muhammad. Ku dinga liking, ku dinga sharing in sha gurguru in kuna wasa da Facebook, kuma ku danna mun ƙararrawar sanarwa, ku dinga subscribe, duka dai ku tabbatar kun yi wannan. Ga shi haka, to nan duk wadda ta zo nan gurin kuma ina yi mata fatan alkhairi, kuma na ce ta danna mun liking. Kin sa liking ɗin? To in kin sa ba za a sako miki rabanki, in kuma biki sa ba babu rabanki.